Yadda mutane suka ci mutuncin jaruma Rahama Sadau akan hotunan da ta wallafa a shafinta na Instagram. Kafin mu shiga daga ciki, ɗan uwa muna roƙonku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin darussa a kodayaushe da labaran duniya kai tsaye. Yadda mutane suka ci mutuncin jaruma Rahama Sadau. Ku saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, sannan ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa. Kamar yadda kuka sani, jaruma Rahama Sadau kusan shekara guda kenan da korarta da aka yi a Kannywood sakamakon wani rashin da'a da ta aikata, wanda ya yi sanadiyar batanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai bayyanar wasu hotunan jaruma tare da ƙannenta wanda ta wallafa a shafinta na Instagram ya janyo mata cece-kuce da zagi, inda mutane suka fara mayarwa da jarumar martani da cewar ya kamata ta bar irin rayuwar da take yi. Masoyan jarumar sun yi ta tsokaci kan irin shigar banza da jarumar take yi, wanda hakan ya saba wa addinin musulunci. Sai dai jarumar ta taɓa bayyana cewar ba ta damuwa da abin da mutane suke faɗa a kanta, inda ta wallafa hotuna a shafinta na Instagram. Rahama Sadau dai yanzu haka, tun bayan korarta da aka yi daga Kannywood, jarumar ta yi wasu fina-finai na kudancin Najeriya, ma'ana Nigerian film. Daman jarumar takan fito a cikin wasu fina-finan kudancin ƙasar tun kafin a kore ta daga Kannywood. Takaitaccen labarinmu kenan. Sai ku danna subscribe domin samun labarai kai tsaye a wannan tasha mai suna Gidan Haya. Sannan ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa.